Turka shi, jam'iyyar PDP ta kori ministan Abuja Nyesom Wike, tsohon gwamnan Ekiti Ayodele Fayose da tsohon sakataren jam'iyyar Samuel Anyanwu daga cikinta a babban taron da ake gudanarwa a Ibadan, jihar Oyo. An yanke hukuncin korar ne bayan Chief Olabode Jiyot, tsohon mataimakin shugaban PDP na Kudu, ya miƙa shawarar a kore su. Shugaban PDP na Bauchi Honorable Samaila Burga ya mara masa baya. Korarren ɓangaren Wike dai ya yi ƙoƙarin dakatar da gudanar da taron ta hanyar kotu, amma PDP ta samu hukuncin da ya baiwa jam'iyyar damar ci gaba da gudanar da shi a Ibadan. Kafin taron, shugaban kwamitin amintattu na ɓangaren Wike Mao Ohubanwa ya ce duk wanda ya je Ibadan domin taron ya je kawai yawon shakatawa ne. Shugabar riƙon ƙwarya na ɓangaren Wike Abdulrahman Muhammad ya umarci wakilai su ƙauracewa taron. Yana mai cewa za su ci gaba da aikin sake gina jam'iyyar ta hanyar tuntuɓar mambobi a faɗin ƙasar nan. A nasa ɓangaren Wike ya ce zai ci gaba da goyon bayan magoya bayansa kuma ba zai saɓa wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ba. Ya ƙara da cewa ba zai barranta da mutanen da suka yi masa imani cewa shine jagoransu a jam'iyyar ba.